yasa gaba ɗaya ka mun zubin akuya duka. Wallahi da zai idan na ƙara ji an ce an ganka a ƙofar gidan mutane ka je kana yin musu wasan banza, sai na jibge ka bannan gurin, bannan ana ma magana kana wani tuttura kai ɗan iska. An banja mutane yaran garin banja kawai. Yaran uwa kaɗin banja. Dole ba. Dalla mana daga kan hanya wani mota ya zo ya buge ka. Ko ka raina unguwar tamu ne. Ya aka yi ne? God have mercy upon Wala na tambaya inda ana busa hayaki ne. Mun ma kama da yan iska. Na huke da wiwi ne na ce. Dan uwarka an ce ma akwai yan iska a nan gurin. Ni ban sani ba. In ka je ka ebo iskancin ka hiyo sa haba. Ai akwai dalili. Ta gaba ɗaya ka mun zubin akuya. Duka. Wawa, dalla ma da ka ba guri. Ko wannan da